Allah sai ka yi. Baraka. Halin so. Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. Yasa na kira ki? Magana nake so zani yi. Dama ni ma ina so in magana. Ina za ku je saboda Allah duk faɗin gidan nan a ce kun ga ku yi wani shawara a cikin sai ku fito da wani irin munafunci ne saboda Allah. Me kawo maganar munafici Zuwaira? Ba fa wata magana ba ce, magana ce zani yi da 'yar uwata na abin da ya shafi can gida. Shine kuma munafunci? Yanzu zula dai ni har yanzu a ce ni da kai akwai matsala ba mu zama tsintsiya madaurin ki ɗaya ba. Zula dai ni a cikin asibiti ma wadan soyayya ta da kai ake daga an daga kati an ce Zuwaira zula dai sai mutane su murmushi mata su bar da safin sa akwai soyayya amma yanzu yau zula dai ni za ka yi wa hakan wallahi soyayya ta su lallance. Shin ga Zuwaira, ni na rasa me yasa kike fassara ni a baibai? Ni ba haka nake nufi ba. Ya za a yi in cire ki daga ciki? Ke ma fa 'yar uwa ce. Wannan wani abu ne da za mu tattauna da ya shafi mas'ala ta can danginmu. Shi don haka ki haƙuri ba wani abu ne. Suna dai ni me kake so in fahimta? Me kake so in fahimta? Wani dare ne je ma ke bai gani ba fa kan kadin a cikin gidan nan ake zina dai. Amma yanzu ka tattara kun fito wajen me za a tattauna? Suna dai yau har akwai wani dangi da ya wuce. Kenan suna dai shi kenan. Sa ki fahimci ni zo kin ga ki haƙuri. Yanzu in ma mun gama da ita za mu zo sai mu magana a gare dan ba ni lokaci. Suna dai ni. Ina zuwa. Suna dai ni. Suna dai ni. Ina za ka je kuma? Mai sancin amana don Allah sai ka yi duba halin so. In aka takura aka san aka za su yi jinya. Na kwana biyu a gida. To ni dai abin da nake son da ke shi ne ki tattara ki koma gidan mijinki. Dan zai fi miki. In kuma ba haka ba, ina tabbatar miki zaki gane kuranki a gurin umma. Ya Islam ba za ki gane ba ne. Ranar da ya kani fa kin ga kiran da ne masa, ya maki zuwa gaba ɗaya sai dai ce min ga nan zuwa in ta jira shiru haka fa har dare washe gari ma ki zuwa har sai da umma ta aika aka kirawo shi. Kawai yana zuwa ma sai gashi da jaka. Wai ai gyaran gida zai yi menene ya faru kawai ni gaba ɗaya ban ma sanya a sanyi ba na kasa gane ma me yake nufi. To ki dai koma saboda mijinki ba miji ne wanda za a tafi a bar shi kadai a gida ba. Ban gane ba me yake nufi? To zaki ji a baki na ba amma bukata ta shine ki koma gidan mijinki saboda anan ina tabbatar miki da ku samu matsala ki da gidan mijinki shine gidanki. Ya Islam dan girman Allah ki gaya min ko yaya ne ki gaya min abin da kika sani. Ki yar uwata ce. In ke baki gaya min ba wanda zai gaya min me yake faruwa dan girman Allah ki faɗa min. Ko me gidan mijinki ya fi miki in ka bar gida ka bar shi. Saboda haka ki tattara ki koma. Ni zaki tambaya wannan. Da nazo babu abin da Umma bata wambale ke da ban san me kai ba. Ki koma gidanki. Allah ya rufa asiri zaman gidan miji da man komai haƙuri kira shi ki bashi haƙuri ce laifi kika masa yi haƙuri shi ne kawai halin so wai mijinka ne zai rinka cikin duniyarka bai yadda da kai ba. Haba, shi yasa na ce a raba gidan nan abin ya gagara. Gaskiya na gaji da wariyar launin fata da suke gidan nan zira dai. Ni na gaji, shi yasa na ce zan tafi, ka hana ni tafiya.
kina ban mamaki zo sai ki rinka wani araba gida sai ka ce kishiya da kishiya. Yo ai abin da kake nuna min akan Baraka wallahi gwara in san kishi akai mu. Yanzu har ta kai Zuladaini ta kai ka je ka tattauna da Baraka a waje ba za a tattauna a gabana ba. Wato ni ban isa ba kenan. Duk wannan hakilan da nake yi akan Baraka. Na zama kamar mai hauka, na zama mahaukaciya. In yi nan in yi can ga Baraka ta nutsu ta yi hankali ta setu. Amma shi ne yau ka zagaye ka je ka tattauna da ita a waje ba a gabana ba. Shikenan kuma ni da 'yar uwata ba mu da damar da za mu sirri. Magana ce ta cikin gida ta alaƙa tsakanina da ita muka tattauna. Shikenan. Wai yau mijinka ne zai kware maka baya. Yau mijinka ne zai tona maka asiri. Yau mijinka ne zai wulakanta ka. Yau mijinka ne zai nuna maka bambanci a rayuwa. Tunda nake da kai Zuladaini baka taba nuna min bambanci ba amma yau kana nuna min cewa ni ba rai ce ba mu zama ɗaya ba. A matsala wulakanci ne irin na namiji ya tashi. Kuma na ranzai da Allah. Duk macen da ta rike namiji a matsayin uba. Hakika za ta mutu marainiya. Dan ni yau gashi na faduwa was a matsayin marainiya a gida. Yin wannan furucin. Ki rinka saita harshen ki ba Zuwaira. Ki wani harshe zan saita Zuladaini. Wani harshe zan saita. Wannan wulakanci da kake min Zuladaini har ina. Ba za a tattauna magana a gabana. Wace irin magana ce haka ba za a tattauna a gabana ba. Fahimce mas'ala ce ta ɗan uwantaka muka ɗan tattauna abin da ya shafi tsakanina da ita na sirri. Wariya ku? Wariya Zuladaini. Wato ni ce bare. Sai ka tabbata ina da taɓin hankali. Ka tabbata ni mahaukaciya ce. Ni da ba na ɓoye maka wani abu. Da abin da aka tattauna a gidanmu da kake tattauna. Da abin da ya yi sha'u ya zo da shi da kake tattauna. Kenan ba matsala. Zuladaini. Ka tabbata ni mahaukaciya ce. Ta kaina. Na ce ka ɗauki 'yar uwanka ka kai wa yayin shi ta rinka zama don a kula da ita ta samu tsaro ko kwara amma dai yau ni ce wacce ba za ta tattauna magana a gabana ba yau duk ni ce ban yi daidai ba yau kana gaya min dakan ɗaka shi ka ɗaka ko tankaɗan bakin gado a yau kenan da abin da ne akan Baraka ba ka ga komai ba to ko hadda ce yau dai a tattare da ni da kai ta zube ba ɗauki komai ba kwakwalwa ta zuba banko tunda dai wallahi na yi zaton cewa da kanka da kafarka za ka ɗauki Baraka ka kai ta gaban yaya shi shau ka kai ta cikin gidansa ka ce ta zauna dindindin kamar yaya shau shi ya haife ta na ɗauka idan ka baro cikin gidan ba za ka yi waiwaye ba na ɗauka ba za ka yi waiwaye ba ba za ka hango komai ba ka bar ta kenan saboda ƙarfin dangantaka da nuna ka isa da Baraka amma yau ka fara mun ba an zo wajen an zo inda nake so a zo ai ta faru ta ƙare dama wannan gaban nake so ki faɗa min ina ne ofis ɗin yayi shi wani abin ne ba na buƙatar bincike ki faɗa min a ina yake ni na san me zan yi ka gaya min menene yau za a yi ta ƙare za ki sanar da ni ko kuma in fita in nemi inda yake wani abin yayi sha'uni duk ma abin da za a yi yau za a yi ya yi shi in aka takura aka san aka za su yi jinya. Wato dalilin da yasa na ci ma ina so cewa ba satin nan mai zuwa za a yi duk abin da za a yi a gama nima in shiga daga cikin yanki wurin. Masha Allah, alhamdulillah, amma na ji daɗi. Alhamdulillah. Wallahi to ba komai bane ya bani ƙwarin gwiwar haka sai irin yadda nake samun kyawawan labarai gaskiya hakan ya bani ƙwarin gwiwa wanda ya sa na ce kuma babu abin da idan har ana samun mata irin naka to lalle ni ma ya kamata in shiga daga cikin da roman da makarabiya to amma dai da na yi tunanin gaskiya mata irin yadda nake jin maza sun zauna ana yawan kawo mata gaskiya ne wato dama rashin adalci har kullum mutane ba su da zance su ce ya babu mata na gari ba ko ba zane ko wasu ba matan akwai guraren da su ake zanen ta hakuri su a gani amma da aure tana daɗi gashi nan dai ka ga misali akwai gaskiya ana da shawara kamar
kamar yadda ka sha bani shawara cewa akwai buƙatar ka ƙara da wata sana'a bayan koyarwa saboda mata ta ta jin daɗi ita ma kamar da sauran mata sai ta daɗi to kai ma zan baka shawara kada ka bata ya kafin ka shigar da ciki ka fara ciki ni ma na yi wannan tunani kamar yadda nake gaya to amma kai ka san mata da tana ba ta ko kana ci ko ba ka da shi za ka san gaskiya ne na gamsu da irin dole da masu mutum kuma Allah da ke ko a rayu idan zan ci ita da dusa za ta kama saboda ni take wa ba abin da nake da shi ba amma duk da haka ni ma na da buri na da cewa nan gaba kaɗan ita ma ta shirya su ta tsakanin ta rika jin daɗi kamar yadda sauran mata suke ji ba tare da ta yi tunanin ta rasa wani abu sun ka gaba ta ji bakwa su ne da fani kuma alhamdulillah wani abu ya yi kyau ni ma in samu kamar yadda ka tsari malamin yara a ce ko shi ba mata a gida ka gona ba ai ba zai alƙalanci ai abin da zai yi an yara bul alamin wani abin yana ban mamaki wai sha'o nake ganin yasin da take wajen nan amma sha'o kowa yana walwala da kuma amma kai sai ku kake yi wai ne yake faruwa ne wai ne haka wai ne yake faruwa ne menene haka ko ka sana gaba sai sama gangare kake me yake faruwa ne to ba ma wani abu ba shi ke a bar zancen ni yanzu ma fa sabo aka bani ba ne da sabo kuma ya na kakka ba ɗaya duka wani har gitse ne to kaga babar matar ka ce ta zo kuma tana wata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un baba matata wai ya aka ta san nan yushi waye ba zai san kana nan ba garin ya ta san nan wai nuna mata nan wai kawo ta nan inna lillahi gaskiya ni wannan abu ya ishe ni ya ishe ni billahi la ilaha illallah idan aka takura min aradin Allah sai in yi hijira wajibi ce sai in yi addina gani na kai ni fa ba din akwai abin da bana so ya fasa aji ba ko saboda gudun jin kunya ko na san matan nan ba ka so ta ga ita babar matar ka dalilin da yasa ma na ce mata ba ka nufi mai shi ina so ka kalle ni kuma yi magana ta gaskiya da kai kamar yadda likita ba a ɓoye masa cuta lauya ba a ɓoye masa abubuwan da suke faruwa na laifi dan haka gaya mun ke faruwa Allah ya yi kuma a matsayin na abokinka zan ba ka shawarar da kake dama ba na bane kana ji ko ya na kin sa kayan albasa a gaba haka kin zauna ya ba ki ce mun ba da komai mana duk yanda aka yi akwai abin da yake faruwa kuma ni kaina nan kin wahalar da ni yau a garin nan kin wahalar da ni wallahi tallahi Amira kin mun kwasance na banza ba na gaskiya ba kin sa ni ina ta gantali a titi sai ka ce mahaukaciya na je office din da kika ce min na BF Suma na Zaria Road din na je na tarar an ce baya nan anya kuwa Amira office din shi kika kwatanta min kuwa ma'anan yake ba kin san suna da branch yawa amma shi a nan ne ba dai ni na kwatanta to me ya faru na ganki a haka ya Islam ta zo siga kuma da alama abin da muke da shi mai me kenan wannan jarababbiyar yarinya wannan ya ba za ta daina halitta ba to uban wa ya ce miki kina gidan nan ma tukunna me ta zo yi kiranta kika yi kenan kika gaya mata a'a ba fani na kira ta ba kawai zuwa ta ziyara ta gaishe kawai sai ta taho saboda munafunci yana cinta gulma ta ciwo ta rasa inda za ta yi ta sai ta kamo hanya ta taho gidana kai shikenan kuma yanzu in ta tafi sai ta gaya wani ta ganki kina gida ko bayan ke kin sani ba na so a san kina gidan nan shi yasa nake hana ki zaman tsakar gidan nan
Amira kina gani saboda na kin ga bana nan dubi yanda kika buɗe min gida hai kika bar shi a buɗe. Maimakon ki rufe kamar ba kowa. In na dawo in miki magana ki buɗe ni. Shine kika buɗe kika dawo kin samu gurin zama har da zama a tsakar gida. Na gaya miki ba na so mutanen unguwar nan su san kina nan. Ba na so a gane kina gidan nan a rinka mana dariya. To tashi mu je ciki sai in ji me tazo ta kitsa miki me tazo ta gaya miki munafuka. Islam, tun kafin ta sai da kika mawa alƙawari in kin je ba za ki dawo da wace. Amma me yasa zan wanke? To ai abin da na tsara ne dole zai ɗaga min hankali. Me ya faru kuma? Me kika gani sabo? Da biki saba ganin sa mai kin je gidan. In dai umma ce duk da kin fi ni sananta, ai kina da yakinin zaki tarar da abin da ya ba. Kin sani kuma kin kwana da sanin cewa idan har kin je wurin ta tunda tana fushi da ke ba abin da za ta iya gaya miki ko me ce miki ai ba yadda zan yi haka za mu hakura ai mahaifiyar ki ce komai zai iya faruwa. To ai ban tarar da umma ba. To amma biki same ta ba kike cikin damuwa haka? Amira na tarar wai tsawon sati 2 tana gida a zaune. Me ta zo yi? Mijinta ne ya kawo ta ya ajiye ta wai bari ya je ya gyaran gida. Yau tsawon sati 2 babu labarinsa in ta kira shi zan zo. To tabbas bari ya kira. Anya ko lokacin da na gan shi suna guje-gujen nan a lokacin ma Amira tana gidan kuwa? Kwarai kuwa ba ta gida. Subhanallah. Ana wata ga wata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ta da kyau. A'a. Ba da gaskiya. Na tabbata a matsayin ku ne mai tausayi. Kuma tana matsayin yar wakil dole ne ku shiga damuwa idan ku sani da. Amma ki ba kuma zai wuce insha Allah. Na gode Allah da kika da gidan wannan da ta dauke. Na zama ta nan. So yakan bayyana ga mai yin soyayya. Ba matsala. Sai a yi masa ta gan shi nan ba a san da ne ba. Ina zuwa. Zaman ka an ce shirin zaune da kalas. Hankali na ne a tashi. Ta yaya mutumin da duk ka yadda ka ɗauki ɗan uwanka na jini ka tura shi waje ya rayu? Ai ka yadda da wani ya amince. Bai kamata kuma wasu abubuwa su rinka kai da suna komowa har kokonto ya zo shiga cikin zuciyar mutum. Me ya faru kuma? Me aka ce? A san ta mutane munafukai ne. A dinga sanin da irin mutanen za a dinga mu'amala ana zama. Wani abin da kuma ya faru? Ba magana ce ta munafukai ba. Rigima ce ta cikin gida shi yasa na ce zan zo daga gare ka in ji zance na gaske. A tambayi zuwa kan wani ne zuwa ta san komai da kuma a tambayi zuwa za ta bayani. Ya yi shi an san da wuyan biri ake ɗaure shi a ƙugu. Ni na san da ita ai na zo nan ɗin saboda bayanin da zan ji daga nan ba nan in ji daga gare ta ba. Abin da ya sa yarinyar nan so nake in ji menene musabbabin dalilin da yasa ta yi tsalle ta dire ta ce ba za ta ci gaba da zama a gidanka. Abin da yake ba ni zan iya kwantar da kai in roƙi alfarma yarinyar nan idan wani laifi ta yi ya girmama da ake ta ɓoye min zan iya zuwa in roƙi alfarma a yafe mata ta dawo. Ai ba komai aiki ba matsala. Ko ma ne ba wani abin da ba an yafe ya wuce. Ba na so a tsananta bincike da tambayoyi da mu abin da ka bincike ta ka bincike ta a kyale ta. Yanzu ya yi sha'u kana nufin in ma laifin ta ka yafe? Ka kau da kai? Na kau da kai na yafe ko kuma a tsananta bincike ya kyale yarinya ka bincike a fata kawai. Ai na samu da su wato abin ne ya daga min hankali ko izini ban nema ba daga gun aiki
na ce lallai sai na zo na ji a ina abin yake don aiwa tufkar hanci kana amarin ya nisa. Ya wuce ne biyar Allah ya abin da ya faru ya wuce amma kada ka kula da bincike a zuba ya ne yarinya ka san yaran yanzu ba a buƙatar bincike mai yawa ne ya samu matsala. Wani bincike dama ai kai ne tunda kuma ka ce ka yafe ai masalan wa kitabi. Ba matsala. Ai alhamdulillah mutum da dai ba a bata maka ba ne da damuwa. Ni so nake tabbatar da cikin hancin wannan labari. Me gaskiyar magana? Ni fa umma so nake ki fahimta. Ya Islam ba za ta taɓa min ƙarya ba. Ni fa yar uwarta ce. Tun da kika ji ta faɗi abin nan ta ji shi ne daga sahihin baki. Yusha uku san baraka yake. Yake so? Kin gani ko? Abin da nake gudun kenan. Tun farko abin da nake gudu kenan tun da yarinyar nan ta zo gidan. Yanzu kin ga irin ta ko? Kin gani ko? To wai dan girman Allah ni masu kuɗi wai me suka mai da mace? Mace fa ba rigar sawa bace ba fa. Me yasa haka ne? Ni fa umma bugi yayi kama da mutum. Tun kafin ma in fara rashin lafiya zan iya tuna baraka ta sun zo gidan nan. Ya ce a kawo mishi abincin yar uwarsa da daɗi in ta zo ya zauna a gida gaba ɗaya daina fita ofis ma ya dawo zaman gida saboda abinci na zo wannan tsautsayin ya faru shi kenan fa kullum yana cikin gida zauna a ɗaki in ta shiga kicin ya bita ai bata iya girki ba ya isa dan Allah karki sa jini na ya hau ha wani menene haka ne ni wannan wani irin masifa ce ne ni to yanzu na je yana son baraka in yana son baraka kuma sai ya koro ki gida ke ya kake ajiye ki ai ni ba ma kishiyar ce damuwa ba yanzu kuma gara ma in auren nata zai yi aure ta ku yi mana ku zauna ai fitowar ki daga gidan ni shine babban matsala ta ai idan aka ce kin dawo gidan nan kuma shikenan ƙarya ta kare mu shikenan kuma asiri ya tono ai gara kina gidan in ma guda nawa zai kawo ya saka a cikin gidan ku zauna tare da su duk da dai ni ba hakan nake so ba wannan wace irin rayuwa ce sai ya kawo ki gida kuma ya ɗauki wata ya saka a gida? Kin ga dama abin da na guda kenan? Tunda mutumin nan dai ba zai ce yana son ta ce ba ta son shi ba. Me kuɗi ne da kuɗin shi a hannu. Gaskiya dai in dai an yi mamaki nake to in yi sha'u yana son baraka. Kenan ita ma barakan tana son shi kenan? Ai ko da ta ci amana ta. Aka ci amana ki. Ai ni ko wallahi da halina. Ai ko da na fito musu da sauran halina da na ɓoye. Wanda na ɓoye ban fito da shi ba, da ko na fito da shi sun ga irin kalata, don ba su san kalata ba har yanzu. Baraka ya ce yana son ta wannan yarinya? Ijan kan uba, ai ba za a sha tsiya a cikin gidan nan. Ai ba zan taɓa ɗauka ba. Lallai, ai ba za a yi. Halin so yakan bayyana ga mai soyayya, in yarda ta zamto ɗaya to ba a ja. Abin nan ya dame ni, ya kake son ni gaba ɗaya hankali na a kan. Tun da na je na biyo maganar nan gaba ɗaya ni ba na cikin kai. Islam, na san ba da musamman ne kaina da na bincike gaya miki da ni da na gano cewa yarinya nan da Yusha'u yake kanwa zile da ce kuma zile da na san shi abin takaicin wanda take hada shi da shi kanwarsa shi Yusha'u ita ce take hada shi da Baraka din a matsayinta na kanwar mijinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai wannan mutum ya cuce mu wallahi. Umma ta bada gudunmuwa a cikin wannan al'amari wallahi. Bayan da zaka yi da gaskiya ta riga fata. Ko dai ni abin da nake fata Allah ya sa
wannan abin da ke tsakaninsu ya zamanto so ike mata na auratayya. Idan aure ne to abin ya zo da sauki sai a zauna lafiya. Wannan ko aurenta zai yi wallahi akwai matsala. Kai fa kace min ka gano su yana binta da gudu a cikin unguwa a kan tsakiyar titi. Ha ba dai. Na sani. To amma da a ce wani abu ne na daban ba gwara a ce neman auren bane. Alabar shi idan aurenta zai shikenan Amira sai ta yi haƙuri ta tattara ta koma gidan mijinta da wannan zaman da take a gida. Ai ba daɗi bane a ce an sako ta dawo gida. Wallahi ya cuce mu umma ma kuma ta cuce mu wallahi. Kin kasa gane me yake nufi. Ni na fi son a zauna lafiya tunda abin nan ya riga ya faru. Ba na jin daɗi mai jayayya da ba ma haka ne. Kai haƙuri ni maka asar rai. Ki jiyo mana zai ta ya ba ki san kallo na ne? Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. Duk tsananin wuya da daɗi su ba sa jayayya. Ko yawa wace. Sai Allah ya shiga ciki. Kan su ga dai a ni ko wace. Ya baki ko wace. Ka kura. Da yake shi. Wani ma da kuma kofar gidan ma gaba ɗaya. Ba zan ma fita ba na fasa fita. Gaskiya ce wurin ina karɓar uwar wuta daga wannan sai wannan. In dai magana ce ta ƙarya, gaskiya ƙarya ba ta yi ba, rashin gaskiya bai ba. Ka gane ko? Zan so gidan su matarka su ɗauki lamarin nan a magana ce ta aure. Ka gane ko? Ƙwarai da gaske. Sannan kuma yau wai menene alaƙar ka da ita Zuwaira? Cousin ce. Ka ce ba wani ma na alaƙa ce ta wadda za ku ce ta ku zo mu gani ba. Ni ai a tunani na uwa ɗaya uba ɗaya kuke da ita. Ko ɗaya. Ba wani wai. Ta ce alaƙa ta ne. Ka gane ko sha'u? Duk kuɗin da ta ci naka sai ta biya. In kuma ta ƙi sai ka gaya mata cewar za ka yi mata fallasa da 'yan uwa a kan abin da take so ta haɗa na tsakaninka da ƙanwar mijinka. Gaskiya ne. Kaga idan ya so su can gidan su baraka kalmomi ne ɗan kaɗan kawai za a zare wannan a soka wannan kawai shi kenan a shi magana guda ɗaya. Kaga hankali kwance. Ka gane ko na san ba za ta iya biya ba. To daga wannan lokacin sai ka ce ta san yadda za ta yi ta haɗa alaƙa aure tsakaninka da baraka. Haka idan kai wannan fakat zalin kuma ka gani idan ya samu barakan ma hankali na kwance don salon wanke kaji ciki lafiya baka lafiya hankali na kwance to har na samu wurin barakan ma ni shi kenan dama haka nake bukata a ni bukata ta kenan dama ni Zubarin na gode ma na gode sosai Zubarin. Ka gane ko don in ba wannan hanyar ka ba to ba za ka yi ba wan ba kana. Ka gane me nake nufi? Amma ba ka yi min tunani na gode Allah ya zumunci. Alaƙarka da Latifa ai dama ni ne na ce na yi ruwa na yi tsaki a cikinta ko? Ma'aru me kake nufi? Alaƙa ta da Latifa ba kai a ciki alhalin kuma kai kada ta. Yi magana mana Slide akwai abin da yake so ki faɗa. Gaskiya wannan abokin naka ba so na yake ba, yayi sha'awa ta yake. Wai saboda baki da kunya na Latifa wai mijina ke so ki aura? Ni fa ban ce komai ba. Ni ban ce ba na son bawan Allah nan ba. Ni fa yanzu ina ganin lokacin aure na yayi. Dama haka aka ce mata ta tafi aiki miji ya zauna a gidansa ya dafa abinci. Yanzu ita saboda Allah ba za ta zauna ta dafa maka abinci ba sai ta ɗauko wannan balagaggiya ta zo ta haɗa ka da ita a gida? Daga yanzu wasan zai soma. Ai dole ne sai na sa yaya zargi. Subhanallah. Wannan zamani muke ciki. Wannan irin maganganu ne kace jera mata me kace so kace ita ta yarda da kai kenan? Yanzu da abin da ya bullo kenan mama wai zargi na yake da abokin shi Ibrahim. Zarge kuma?
me zai faru fa kasan nan sai dai ya faru. Babu abin da zai hana in auri Ma'aruf wallahi. Ta yaya za in ga abin da nake so kuma sannan in yi haƙuri da shi? Wannan ai ba magana ba ce.